الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو لهدي شاشداء رمضان هجرة تدود دري حدود 43 daidai da 17 ga watan hudu shekara ta 2022 za mu shiga tafsirin suratul rum a yau insha Allah kuma wannan karatu yana dauke da bayani akan hukuncin canki-canki wannan sura tana daga cikin surorin da Allah subhanahu wataala ya kira su da sunayen wasu al'umomi wannan hikima ce ta Allah akwai surori na alqur'ani wanda Allah madaukaki ya ba su sunayen wasu al'umomi kamar misali suratu ali imran suratu saba'i ai saba'i sunan wata jama'a ce mutanen yaman sannan akwai suratu quraish akwai suran quraishawa wannan kuma suratu rum rum kasa ce kamar yanda suratu saba'i ya zama daula ce to haka ma rum wato sunan wata daula ce tana cikin manyan dauloli mafi girma waɗanda aka yi a zamanin jahiliya kafin zuwan manzon Allah daulatul rum daula ta rumawa daula ce da ta hada kasashen arewacin duniya kasashen europe da kuma wasu sassa na afirka kamar misali misra har zuwa kasar ethiopia a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan yankuna suna karkashin daular rumawa don haka yasa sarkin habasha ya kasance addinin kristaniti yake domin daular rum daula ce dama da take riko da addini mutane ne waɗanda suke riko da addinin kristaniti ko da yake daular rumawa din daula ce da ta samu matakai daban-daban na tarihi saboda ka za a ce maka akwai daular rumawa ta gabas ita ce ake kira byzantiya wannan daula ita ce headquarter ta yake turkiya birnin da ake kiransa constantinople a zamanin da larabci ana kiransa al-constantiniya a zamanin manzon Allah a wannan lokaci sarkin da ke kulawa da yankin rum shine herakul fi asrin nubuwa zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to an yi sarakuna shugabanni da dama waɗanda suka mulki rum amma mai mulkin da ya dace da zamanin manzon Allah shine herakul shine sarkin rum wanda ya yi zamani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to sannan daula ta biyu da ta fi girma a duniya a wancan lokaci ita ce daular farisa ita wannan daula ta haɗe ƙasashen gabacin duniya gaba ɗaya kuma ta hada da wasu yankuna ma na arewacin duniya kamar Turkiya kamar wasu yankunan Larabawa kamar yankin Syria da wani yanki na Iraq duk suna karkashin Farisa a wancan lokaci daular Farisa waɗannan dauloli guda biyu
ya zamanto babu zaman lafiya a tsakanin su. Yau ana yaki, gobe a dan saurara, jibi a ci gaba. Kuma dama dabi'ar duniya kenan. Saboda haka yasa kasashe, manyan kasashe masu karfi kusan kullun a yaki suke. Sai dai idan baka ga ana gwabza yakin ba a ce masa yakin ruwan sanyi. Ba wani yaki na ruwan sanyi, ko da yaushe a yaki suke. Daulan Rum da daulan Farisa suna gwabza yaki akai-akai. To daidai lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto daulan Farisa ta ci nasara akan daulan Rum, har ta samu karban wasu yankuna na Syria, wanda an ce har ma Baitul Maqdis sai da ya fada hannun daulan Farisa. Wannan ya auku bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam da shekara 614, shekarar miladiya kenan. Inda ma kanat biladu Sham ihtajat, lokacin da kasan Sham ta bukaci taimako na wajen Rumawa. Wastaulat ala Baitul Maqdis, wanda har Farisa ta samu damar mallakan Baitul Maqdis. A daidai wannan lokaci Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi nisa ma wajen da'awa. A daidai wannan lokaci abin ya faru. Saboda haka sai Allah ya saukar da wannan sura a daidai lokacin da aka samu nasara a fadar da aka yi tsakanin daulan Rum da daulan Farisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Okay. Ghulibatir Rum fi Adlalam wa hum min ba'd zalamihim sayghlibun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Alif Lam Mim ghulibatir Rum, a yanzu dai an ci galaba akan Rumawa. Wato Allah ya tabbatar da wannan yaki da aka yi tsakanin Farisa da Rum, Farisa ta yi nasara. Fi adnal ardi, a ƙasa mafi kusa da ita daular Farisa din, shine yankin Sham. Wa hum min ba'di galabihim sayaglibun, sai Allah ya ce su ma Rumawan a bayan nasara da aka yi akan su, su ma za su yi nasara akan Farisa. To wannan mu'jiza ce ta Alƙur'ani. Kaga Allah ya tabbatar wannan yaki dai Rumawa an yi nasara a kansu, sai Allah ya ce to kuma bayan nasarar da aka yi a kansu, su ma fa za su yi nasara a kan Farisa. Wa kanat hamalatu Hiraqul ala Faris baina sana 622 ila 628. Ana cewa lokacin da aka yi yaki tsakanin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, hijira abin nan miladiyarsa tana shekara 622, wanda ba su daina yakin ba har dai aka kai ga miladiyar hijira, miladiyar Annabi Isa shekara ta 628. Ya dace da shekara ta 6 daga annabcin manzon Allah, shekara ta 6. Allah madaukaki ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci, ya samu shekara 6 a daidai wannan lokaci aka yi wannan fada. Shine Allah madaukaki ya ce bayan nasara da aka yi akan Rumawa, su ma za su yi nasara akan Farisa. To wannan abu sai ya dace da yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fada, saboda tsawon lokacin da Allah ya fada cewa za su yi nasara bayan nasaran da aka yi akan su, za su yi nasara tazaran gaba ɗayanta shekara 7 ne. Shekara 7 aka samu tsakanin nasarar da Farisa ta yi akan Rum da kuma cewar Allah Rumawa za su yi nasara akan Farisa. Sai Allah ya ce mene? Fi bid'i sinin. Dai wa'ada Allahu la yukhlifu Allahu wa'ada, walakin
Allah subhanahu wa ta'ala yace fi bid'i sinin a cikin wasu yan shekaru a cikin yan shekaru rumawa za su sake nasara akan farisa kamar yanda farisa suka yi nasara akan su shine Allah madaukake yace lillahi al'amru min qablu al'amarin kafin nasaran a hannun Allah yake wa min ba'du haka ma a bayan nasaran a hannun Allah yake wato al'amarin nasara a wannan duniyan gaba daya yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala ko da kafirai ne suke fada da juna in kaga wani yayi nasara Allah ne ya bashi wato babu wani wanda ke bada nasara in ba Allah ba a wannan lokaci da ake wannan magana ai daular Farisa da daular Rum din dukkan su kafirai ne babu wanda yake musulunci amma daular Rumawa su kristoci ne saboda haka suna da addini amma dukkan su babu wani musulmi wanda ya karbi addinin da manzon Allah ya zo da shi amma duk da haka sai Allah ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'du wannan ya nuna cewa duk sa'ilin da ka samu wata nasara ka sani daga Allah ne wa yawma idhin yafrahu almu'minun a wannan rana da rumawa za su yi nasara ranar mu'mine za su yi farin ciki inji Allah kaga dai rumawa ne za su yi nasaran amma ko musulmai za su yi farin ciki inji Allah tabaraka wa ta'ala so ranar da aka ce maka rumawa sun yi nasara akan farisa to musulmai za su yi farin ciki me ya farin cikin bi nasrillahi saboda nasaran da Allah ya bayar yansuru man yasha wa Allah yana bada nasara ga wanda ya so wa huwa al-azizur rahim kuma Allah mabuwayi ne Allah mai jin kai ne idan an ce Allah mabuwayi ne babu abin da ya gagara Allah yana bada nasara a inda ba a yi tsammanin a samu ba ar-rahim kuma Allah mai jin kai ne ga kowa ba sai musulmai kadai ba shine Allah ya ce wa'adallahi wannan alƙawari ne na Allah Allah ya riga ya alƙawari rumawa za su yi nasara akan farisa la yukhlifu Allahu wa'dahu kuma Allah bai saba alƙawarinsa walakinna aksarun nasi la ya'lamun sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba wato wannan sura ta sauka ga manzon Allah annabi yana garin makka saboda haka wannan sura makkiya ce Allah ya saukar da ita ga annabi Muhammad a lokacin da manzon Allah yake garin makka saboda haka a farkon musulunci a lokacin da zama bai yi daɗi ba a tsakanin musulmai da kafirai zaman babu daɗi to wannan ya faru kenan kafin ma a yi hijira a dawo garin Madina mun ce lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam bai fi shekara 6 da samun manzanci ba mutane kaɗan ne suka karɓi addinin musulunci kuma mutanen da suka karɓi addinin musulunci a wannan lokaci masu ƙarfin imani ne mutane ne waɗanda azaba da fitina ba ta girgiza imaninsu irin su sayyidina abubakar Allah ya ƙara masa yarda to kamar yadda Allah ya faɗa ɗin nan wallahi abin ya tabbata Allah madaukaki ya ce alƙawari ne kuma alƙawarin ya tabbata sai aka wayi gari rumawa sun yi nasara akan farisa yaushe ne aka yi wannan wanda ya samu hadisai daban-daban waɗanda aka ruwaito daga manzon Allah wato a lokacin da rumawa suka yi nasara akan farisa lokacin kuma manzon Allah ya bar maka ya dawo madina shekara ta farko an yi yaƙin badar ranar yaƙin badar a ranar kuma rumu ta yi nasara akan farisa to kaga sai ya zamanto nasaran da Allah ke cewa musulmai za su yi farin ciki da shi ba na rumawa ba ne nasara ce da Allah ya ba ma annabi akan kafiran makka shine yasa Allah madaukake ya ce za su yi farin ciki bi nasrillah yansuru man yasha'u wa huwa al-azizur rahim kuma wannan nasara da musulmai za su samu a yakin badar alƙawari ne na Allah tabaraka wa ta'ala saboda haka sai ya zama da aka yi yakin badar lokacin da aka yi yakin badar yakin farko kenan sai musulmai suna farin ciki kashi biyu na farko Allah ya ba su nasara akan kafiran makka na biyu Allah ya tabbatar da alƙawarinsa rumawa sun yi nasara akan farisa kuma duk a rana guda aka yi nasarai wannan ya samu bayanin al-imam shaukani na fathul qadir تفسيرنا مجلد نهود الشافعي عند ربي دقوم شاهدوا وقد أخرج أحمد والترمذي وحسنه والنسائي وابن المنذر
وابن أبي حاتم والطبراني في الكبير والحاكم وصححه والإمام الشوكاني يتي ودن نما لما حديثي دسورو ويتو حديثي دا أكسامو ودن سكي بياني غمان دوان نياكي نفارس دا كوم دولة روم دولوليني ودن دا سنفكو واجرما دا كارفي الدنيا وانشالوكت أقوي صحابي دا سكر ويتو حديثي نن كمر متون هدو akwai mutane hudu da suka ruwaito hadisi wanda yake bayanin yakin Rum da Farisa na farkon su shine Abu Sa'id al-Khudri Abu Sa'id al-Khudri yace lamma kana yawm Badrin lokacin da Annabi ya hijira ya bar Makka ya dawo Madina shekarar farko aka yakin Badar ranar da aka yakin Badar lamma kana yawm Badrin kaga ranar kenan ranar yakin Badar ظهرت الروم على الفارس على فارس سيزما اوان رانن كما روما واسكاي نصر اكن دولن فارس سو كاغا سي تزما نصر بيو تشي غ مسلمي فاعجب ذلك المؤمنين وان ابو يا كام هنكل المؤمنين مسلمي سن يي فارين تشي واتو شيني الله واتو دا سوكر دا wannan سوره الف لام ميم غلبت الروم في ادنى الارض هردي ان الله يكي تشوا يفرح المؤمنون بنصر الله مسلمي ذاتي فارين تشكي دا نصرن الله ابو سعيد الخدري يتي ففرح المؤمنون بظهور الروم على فارس سي مسلمي سكاي فارين تشكي نصر الدروما وسكا سامو اكن فارس ودان كساشه دبا نا مسلمي بني اما sai aka waye gari musulmai suna farin ciki idan rumawa sun yi nasara akan farisa hadisin abu sa'id al-khudri yana sahihu sunan tirmizi hadisi na 2935 da kuma 3192 so hadisin abu sa'id al-khudri hadisi ne ingantacce ya tabbata babu shakka hakan ya faru yakin badar ya dace da yakin rumu da farisa musulmai suna yaki da kafiran makka shine yakin badar su kuma rumawa suna yakan farisa sai zaman to rumawa sun yi nasara sai dace da abin da Allah ya faɗa a cikin alqur'ani to amma hadisin da yazo da dan bayani mai tsawo shine hadisin Abdullah ibn Abbas shine sahabi na biyu Abdullah ibn Abbas yace kana al-mushrikuuna yuhibbuna an yadhhara ahlu farisa ala ar-rumi wato tun lokacin da annabi yake garin makka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hijira ba tun a farkon musulunci da aka yi wancan yaki na farko a tsakanin Farisa da Rum sai mutanen Makka suna Allah Allah Farisa ta yi nasara akan Rumawa me yasa mutanen Makka suna goyon baya wato suna son a ci daular Farisa ita ce ta yi nasara akan daular Rum Abdullah ibn Abbas ya ce li annahum wa iyahum ahlu awsanin saboda mutanen makka masu bautan gumaka ne mutanen farisa daular farisa wanda yankin iran ke na har zuwa gabacin duniya mutanen farisa su ma masu bautan gumaka ne to kaga hali yazo daya saboda haka idan aka tashi ana yaki sai zaman to mutanen makka na son daular farisa ta yi nasara saboda addinin su yayi kama da juna wa kana almuslimun a wannan lokaci kuma su kuma musulmai yuhibbuna an yadhhara ar-rumu ala farisa musulman dake garin makka sai zama suna son a ce daular rum ita ce ta yi nasara akan daular farisa me yasa shine abdullahi ibn abbas yace li annahum ahlu kitabi saboda mutanen rum kristoci ne an taba ba su littafi daga wajen allah musulmai su ma sun yadda da allah kuma an taba an ba su littafi shine alqur'ani so kaga kenan addinin yana da dan kamanni kamar yanda Allah da kansa shi ma ya tabbatar a cikin alqur'ani wala tajidanna aqrabahum mawaddatan wanda ya gode cewar kirista sun fi kusa da musulmai akan dukkan wasu masu riko da addini a duniya to sai zama a farkon musulunci lokacin da aka yi wannan yaki tsakanin rumu da farisa mutanen makka da shawara a ce farisa ne ta samu nasara saboda addinin su iri daya ne musulmai na sha'awara a ce daular rumu ce ta samu nasara saboda ta fi kusa da kamanni da musulunci a dalilin haka yasa malamai suke cewa she ba laifi bane dan kai goyon bayan kafiri wanda ke kamanta adalci
wanda ya nuna cewa hatta zabe na kafiri a kasan da babu musulmi dan musulmi ya zabe kafiri bai laifi ba wannan yana daga cikin fatawar da malamai ke bayarwa bisa la'akari da wannan kissa saboda mutane a zamanin manzon Allah kenan zamanin annabi kenan kuma farkon musulunci ya zamanto musulmai na goyon bayan daular Rome kafiran Makka suna goyon bayan daular Farisa wannan musulman sai suka zo suka gaya masa sayyidina Abubakar fa zakarahu Abubakar li rasulillah sayyidina Abubakar sai ya gaya wa manzon Allah ce ya rasulullah ka ji mutanen garin nan suna ta farin ciki suna ta farin ciki ai daular Farisa ta yi nasara akan daular Rome sai aka maida abin ya zama fadan gida mutanen Makka sai suna cewa yawwa kun ga waɗancan masu bautan gumaka sun yi nasara akan masu littafi to mu ma in muka gwabza da ku za mu yi nasara akan ku kamar yadda Farisa ta yi nasara akan Rome haka mu ma mutanen Makka za mu yi nasara akan ku ku musulmai da suka gaya wa manzon Allah sai annabi ya ce amma innahum sayaglibuna na'am daular Rome an yi nasara akan su a yanzu manzon Allah sai ya ce to amma ba za a dade ba za su sake galaba tun ana Makka kenan sai na Abubakar da ya fito ya tabbata abinda manzon Allah ya faɗa gaskiya ne yana gamuwa da kafirai ya ce musu a haku kuna farin ciki Farisa ta yi nasara ku jira dan kadan lokaci ne kawai Allah madaukaki zai bada nasara ga mutanen ga daular Romawa wato daular Romawa za su komo su samu galaba akan Farisa suka ce kai ya ina ka ji wannan magana ya ce annabi mu ya faɗa sannan Abubakar ya ce manzon Allah shi ya faɗa kuma na gaskanta nan gaba daular Rome za ta yi nasara akan Farisa sai suka ce to ij al bainana wa bainaka ajalan musa lokaci tunda dai ka ce za a sake faɗan kuma Romawa za su yi nasara ba mu yawan shekaru ka diba mana shekaru daga yau zuwa yaushe ne ij al bainana wa bainaka ajalan fa in zaharna kana lana kaza wa kaza wa in zahartum kana lakum kaza wa kaza ka sa shekaru idan waɗannan shekaru sun yi idan Romawa suka yi nasara to mu za mu baka kaza idan kuwa Farisa ce ta yi nasara to mu za mu baka kaga kenan za a yi cinki-cinki faja'ala ajalan 5 sinin sayyidina Abubakar sai ya ce to na sa muku shekara biyar na ba ku shekara biyar to ana nan shekara 1 2 3 4 5 falam yafharu ba su yi nasara ba wannan abu sai dame shi ya zo ya samu manzon Allah ya rasulullah ka ce mutanen nan za su yi galaba ni na tafi na ce shekara biyar sai manzon Allah ya ce to ai wannan kuma alaji altahu ila duna ba ne baka gaya min ba ai me ya hana ka sa shi zuwa shekara 10 zuwa shekara 10 inda ka diba zuwa shekara 10 wannan kuma amma tunda na ce ma za su yi galaba sun mazaharatin Rome ba da sai ya tabbata abinda manzon Allah ya faɗa din gaba ba da dadewa ba sai ya zamanto Romawa sun yi nasara fa zalika qawlu shine Abdullah ibn Abbas ya ce dalilin wannan sura kenan gulibatir Rum Allah madaukake ce an yi nasara akan Romawa fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin wannan riwayar Abdullah ibn Abbas kenan kuma ita ma riwayar ta inganta tana sahihu sunan Tirmidhi hadisi na 3193 al-imam Tirmidhi ya kawo hadisan gaba ɗayan su a littafin sa babi guda ya ware saboda fassara suratul rum sai ya kawo hadisin sahabi na 3 shi ake kira niyaru bin mukramin al-aslami wani sahabi ne Allah ya kara masa yarda yace lokacin da Allah ya saukar da wannan sura suratul rum gulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin فكانت فارس يوم نزلت هذه الايه قاهرين للروم اصلي شكرت ده الله يسوكر ده wannan sura a wannan shekarar yakin da akai a tsakanin Romawa da Farisa sai zaman toro Farisa ce ta yi galaba akan Rome kaga kenan an saukar da wannan sura kamar hijira kamar da shekara ta 6
daga samun manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To musulunci bai wuce shekara 6 a duniya ba. Wannan ya gwada maka wannan sura tana cikin surorin da suka fara sauka ga manzon Allah. Wa kana almuslimuna yuhibbuna dhuhura ar-rumi alaihim. Niyaru yace su musulmai suna son a ce daular Rum ita ce ta yi galaba akan daular Farisa. Li'annahum wa iyyahum ahlul kitabi, saboda dukkan su suna da littafi. Mutanen Rum, Rumawa suna riko da addinin Kristanci, saboda haka suna da littafi. Musulmai suna riko da littafi shine Alkur'ani. Kaga kenan akwai kamanni a tsakanin su. Saboda haka yasa su musulmai na son a ce Rumawa sun yi nasara. Wa fi dhalika qaulullahi ta'ala, saboda haka yasa sai Allah ya ce wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. A ranan nan musulmai muminai za su yi farin ciki da nasaran Allah. Sai Allah ya ce yansuru man yasha'u, Allah yana bada nasara ga wanda ya ga dama. A nan da ya ce man yasha'u, Allah yana bada nasara ga wanda ya hukunta, baya nuna cewar Allah yana bada nasara ga wanda yake so. Ba lalle bane ya zamanto dan Allah ya ba ku nasara ya zamanto yana son ku. Allah yakan bada nasara ga wanda baya son shi. Don haka yasa yace yansuru man yasha wa huwal azizur rahim. Fa kanat quraishin tuhibbu dhuhura farisa. Mutanen Makka Qurayshawa suna son a ce daular Farisa ita ce ta yi nasara. Me yasa? Li'annahum wa iyyahum laysu ahla kitabin, saboda dukkan su babu wanda ke da littafi. Mutanen Makka masu bautan gunki ne, mutanen Farisa masu bautan wuta ne. Saboda haka dukkan su matsafa ne, kafirai ne, ba su yi imani da wani annabi ba. Wala imanin bi ba'thin, kuma ba su yadda ma za a tashi a lahira ba. Falamma anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, saboda haka lokacin da Allah ya saukar da wannan sura daidai lokacin da daular Farisa ta yi nasara akan daular Rum, Sayyidina Abubakar sai ya fita. Kala nasun min Quraish, wato Sayyidina Abubakar da ya fita, wanda ke gwada maka karfin imanin mutanen nan farkon musulunci, da Allah madaukake ya saukar da suratul Rum. Sayyidina Abubakar kharaja yasihu fi nawahi Makka, yanda ka san me shela. Haka Sayyidina Abubakar ya dinga bin titi titi unguwa unguwan Makka, yana karanta farkon wannan sura da ƙarfi, kowa na ji. Alif lam mim gulibatur rum fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Sai ya wuce wata unguwa, Sayyidina Abubakar dama sun bi gari suna nuna suna farin ciki da Farisa ta yi nasara akan Rum. Sai na Abubakar sai to da Allah ya saukar shi, kuma sai ya dauki wannan aiki na shelan wannan aya. Ba yanzu kuna farin ciki ba, Allah ya ce wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Sai zaga unguwan ne tafi unguwan can, ya je wannan unguwa, sai kafiran Makka suka hadu, suka ce bari mu yi maganin shi. Kala nasun min Quraishin la Abi Bakari, Abubakar zo mu zauna. Sayyidina Abubakar ya zo. Fa dhalika bainana wa bainakum, mun ga harshe da kake yi wai ga baka dan Rumawa za su yi nasara ko? Yace kware ayoyi ne aka saukar wa annabinmu. Mun gaskanta. Suka ce to za ama sahibuka, shi abokin naka yana korafi annar Ruma sataglibu Farisa fi bid'i sinin. To wannan yasa muke son, wato muna son mu yi gasa mu da kai, tunda har ka ce fi bid'i sinin, a 'yan shekaru kaɗan Farisa za ta sake nasara, Rum za ta yi nasara akan Farisa. To don haka muna son ma ka kawo wata dukiya mu sa kuɗi mu ma mu yi canki-canki. Afala nurahinuka ala dhalika, ka yadda? Sayyidina Abubakar ce bala kwarai na yadda. Shi Sayyidina Abubakar baya shakka, tunda har Alkur'ani ya tabbatar a cikin 'yan shekaru kaɗan daular Rumu za ta yi nasara akan Farisa. Sayyidina Abubakar baya shakka, ya ce bala na yadda. Wa dhalika qabla tahrimi rihan, shine shi niyaru binu mukram da yake bada labari wannan sahabi. Yace to a lokacin da Sayyidina Abubakar yayi wannan
wato canki-canki da mutanen Makka har ma aka da kafirai suka yi canki-canki a tsakaninsu wata wada'ul rihan kuma suka aje wato dukiya idan rumawa sun yi nasara to maganar Muhammadu ta yi gaskiya ka zo ka dauki waɗannan raguma idan ko Farisa ce to za mu karɓe dukiyarka kam taj'alul bid'a tunda an yarda yanzu za a saka dukiya za a yi canki-canki sai suka ce to saura kuma mu koma ga abin da ake cewa albidu ka ce sai yaglibuna fi bid'i sinin a wasu ƴan shekaru kalmar larabci ta albidu kam naj'alul bid'a shin shekaru nawa za mu sa salafu sinin ila tis'i sinin daga shekara uku har zuwa tara domin da larabci idan aka ce bid'u abinda bai wuce goma ba amma kuma ya fi biyu saboda haka daga uku zuwa goma shine bid'u abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa fasammi bainana wa bainaka wasatan nantahi ilai saboda haka mun riga mun sani da larabci idan aka ce bid'u daga uku ne zuwa tara to sai ka zaɓi shekara ɗaya ciki tsakanin waɗannan wanda za mu yi la'akari da shi idan aka yi wannan lokaci muna jira mu ga nasarar rumawa akan Farisa sai ya ce fasamma bainahum sita sinin a sanya shekara shida famadat sita sinin shekaru shida sun wuce babu nasara fa akhadha almushrikuna rahna abi bakr saboda haka kafirai suka dauke dukiyar da sayyidina abubakar ya saka falamma dakhalat sanatu sabi'a ana shiga shekara ta bakwai zaharatir rumu ala farisa sai ga shi daular rumawa ta yi nasara akan daular farisa a shekara ta bakwai fa abal muslimuna ala abubakar saboda haka mutane musulmai suka dinga kushe masa sayyidina abubakar ka je ka canki wata shekaran da ba daidai ba tasmiyatu sitti sinin Allah ya ce bid'u ka sa shekara shida ne لأن الله تعالى قال في بضع سنين الله بي شي شكرا شي دبا الله يتي في بضع سنين تو ينزو كاسكا شكرا شيدا تو شي احاديث النيار يكي تشيوا ا لوكاتين دا اكاي wannan shekaru 6 سيدنا ابو بكر يا ساكي زوا shi ne ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sai ya ce masa me yasa kai haka ai da ka saka shi abin da ya gaza daga 9 zuwa 7 shine sai Abubakar sai je sai ce musu to mu bashi a shekara bakwai shekara na zagayowa sai ga nasara shekara na zagayowa sai ga nasara wa aslama inda zalika nasun kasiru saboda ka a dalilin wannan mutane da yawa mutanen Makka suka karbi addinin musulunci saboda ya tabbata mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ya faɗi magana kuma ta tabbata الامام الترمذي يروي تو حديثن نن بابي ده واري سبب تفسير سوره الروم ينا صحيح سنن الترمذي حديثنا 3194 ودنا حديثي غبا دين سو انغانتاتو ني تو اكوي روايه غدا ده تيكي ده دان روني بتاتشي روايه مرسله تا اكرمه مولى ابن عباس الله يمشي رحمه اما كو ايتا دين ما اكوي malaman da suke cewa labarin da ke cikin nata bai saba ma gaskiya ba Ikrima yake cewa innar Roma wa Farisa iktatalu fi adna al-ardi da daular Rome da daular Farisa ya zamanto sun yaki juna a ƙasa mafi kusanci wannan ƙasa da Allah ya ce fi adna al-ardi ƙasa mafi kusanci wato memakon ya zama sun yi fada a nesa sai suka yi fada inda ya zamanto mafi kusa da junansu wannan guri da suka yi fadan ana kiran sa azuratu a inda suka gwabza yaki sunan garin azuratu wata alƙarya ce da take Syria tsakanin ta da Damascus ya kai kilomita 100 amma tafi kusa yanzu ma tafi kusa da tana cikin kasar okay tafi kusa da daular ta Jordan kasar Jordan tana kamar kusan iyaka amma dai tana cikin kasar Syria ne amma a yanzu ba a kiranta da Azurat ka san garuruwa sukan canza suna wannan garin a zamanin manzon Allah a wannan gari ne aka gwabza yaki tsakanin daular Farisa da Rum mahadarsu ya zamanto nan garin ne wannan alƙarya amma a yanzu haka ana kiranta Daraa
kuma birni ne har yanzu tana nan birnin Dara'a bihal taqaw anan suka hadu fa huzimati rum sai aka tarwata daular rum wato farisa tayi nasara fa balaga zalika annabi wa ashabahu wa hum bi makkah labari sai ya gangaro daga siriya ya iso garin makka saboda yan kasuwa da suke tafiya yankin sham yan kasuwa suka zo da labari cewa ai an yi yaki wannan yaki da aka yi kuma daular farisa ita ta yi nasara wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yakrahu an yadhhara al-ummiyuna ala al-majus ala min al-majus ala ahli kitab min ar-rumi shi kansa manzon Allah baya son a ce daular farisa ita ta yi nasara akan daular rum shi kansa manzon Allah a wannan lokaci saboda a farkon musulunci su musulmai sun fi kama da wato abin nan addinin mutanen rum saboda haka manzon Allah sai ya zamanto yana karfafa ma mutanen rum akan mutanen farisa don mutanen farisa matsafa ne kafirai ne fafari al-kufar bi makka wa shamitu kafiran makka suka yi farin ciki saboda haka duk inda aka ga musulmi sai a ringa zolayarsa ana tsokanar shi ba kwa ganin yadda farisa ta yi maganin waɗancan to ku jira namu da ku wato kaga kenan ya zama wani abin misali falaqau ashaban nabi faqalu saboda haka kafirai suka samu sahabbai suna cewa innakum ahlul kitabi kuna da littafi wan nasara ahlul kitabin su ma kristoci suna da littafi wa nahnu ummiyuna mu ko ba mu da littafi wa qad dhahara ikhwanuna min ahli faris ala ikhwanikum min ahlil kitabi yanzu gashi an yi yaki mutanen farisa marasa addini masu kama da mu sun yi galaba akan mutanen rum masu littafi masu kama da ku wa innakum in qataltumuna to wannan albishir ne idan kuka yadda kuka yake mu lanadhharanna alaykum to zamu yi nasara akan ku kamar yanda farisa ta yi nasara akan rum shine sai Allah ya saukar da sura wannan sura alif lam mim gulibatur rum fa kharaja abubakarin ila al-kuffari saboda ka sayyiduna abubakar sai ya fita ya tafi ga kafirai yace musu afarihtum bi dhuhuri ikhwanikum ala ikhwanina kuna farin ciki saboda ƴan uwanku sun yi galaba akan ƴan uwanmu ko kaga sayyiduna abubakar ya kira kristoci ƴan uwanmu a wannan lokaci sai ya ce fala tafrahu to kar ku yi farin ciki wala yuqirranna Allahu a'yunakum Allah ba zai sanye idanunku ba fa wallahi na rantsa muku da Allah la yadhharanna rumu ala farisa ba da dadewa ba rumawa za su yi nasara akan farisa akhbarana bi zalika nabiyuna annabin mu ya ba mu labari kuma mun gaskanta sai na Abubakar ya faɗi wannan to a wannan lokaci akwai babban kafiri da ake kiransa Ubayy bin Khalaf sai ce kazabta ya aba fudailin yace kai ƙarya ya kai baban fudailu sai na Abubakar yace anta akzabu ya adu wallah kai ne mafi ƙarya makiyin Allah so kaga fada da ya dawo kuma tsakanin musulman makka musulmai da kafiran makka ta goyon bayan waɗancan sai na Abubakar yace kai ne makaryaci makiyin Allah to shi wannan kafiri wanda ake kira Ubayy bin Khalaf shine sai ya ce masa unahibuka ashara qala'is minni ina son mu yi cancanci zan saka raquma lafiyayyo raquma wadanda ake doguwar tafiya da su zan saka raqumai 10 as-sabira ala sayri raqumai wadanda ke daure mu kowace irin tafiya saboda ka manyan raƙumai ne waɗanda ake ji da su ana cewa taguwa ce mace amma ta kai lokacin da ake fara tafiya da ita irin waɗannan taguwoyin suna da daraja a wancan zamani ya ce zai ba da taguwa guda 10 raƙumai 10 mata ya ji ya gaya masa na Abubakar ashara qala'isa minka kai ma muna son ka sanya raƙumai guda 10 fa in zaharati rumu ala farisa idan har rumawa suka yi galaba akan daular farisa to gurimta za a karbe waɗannan raguma naka
وإن ظهرت فارس على الروم غرمت إلى ثلاث سنين yace ni na ba da shekara uku a haka to abu sayyidina abubakar bayan wannan abin ya faru kaga har sun saka raguma an yi cinki cinki sai ya taho ga manzon Allah da yazo ya bashi labari sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma haka za zakartu ni ba haka na gaya maka ba abubakar inji manzon Allah ni ban ce maka shekara uku ba ban ce shekara biyar ba don akwai bambanci ta wajen lafuzan adadin shekarun da suka sa zaka gani ta sabanin riwayoyi da aka samu manzo Allah ya ce innamal bid'u ma baina salasi ila tis'in ai al bid'u da larabci tsakanin uku ne zuwa tara fazayidhu fil khatar saboda ka je ka kara mishi wa maddihi fil ajali ka kara man raquman sannan kuma ka kara lokaci wannan riwayar kenan saboda ka sayyidina abubakar sai ya fita ya hadu da ubay bin ka'ab sai yace suna haduwa sai ubay bin ka'ab yace haba la allaka najimta na san har an yi nadama wato yana cewa har sayyidina abubakar yayi nadama kwana ɗaya kawai sai na ganin har kai nadama ko abubakar sayyidina abubakar yace la ban yi nadama ba to ya akai yace na zo ne in dada kara maka ma canki cankin da ba raguma goma muka yi ba to ina son mu kara raguman sannan kuma za mu kara shekaru uzayiduka fil qatari wa amaduka fil ajali mu kara yawan lokacin sannan mu zan kara maka raguma faj'al hamiata qalusin li mi'ati qalusin ila tis'i sinin sayyidina abubakar yace idan canki cakin za ayi na gaske in za ayi na gaske saboda haka ni na sa raqumi 100 kai ma ka sa raqumi 100 ko mu sa shekara 9 daga yanzu zuwa shekara 9 mu gani shin zai faru ko ba zai faru ba kala sai ubay bin ka'ab yace kad fa'altu nayata wannan yana cikin takrijul kashaf na imam zailai mujallal na kashafi na 54 yana dalail al-kubur dalail an-nubuwa na al-imam al-bayhaqi ta hadisin abdullah ibn abbas babu shakka hadisai da suka zo da wannan labari sun inganta daga manzon Allah fa illa dai kawai abinda bai inganta ba shine cewar annabi sallallahu alaihi wasallam da iznin sa sayyidina abubakar ya tafi wannan canki cankin wannan shine abinda bai tabbata a hadisin manzon Allah ba sayyidina abubakar yayi saboda gaskanta maganar Allah kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masa gyara ta inda ya samu kuskure amma maganar Allah yadda ta zo ta tabbata kuma abin ya auku to kafin mu wuce wannan shine musabbabi wanda yasa kaga malamai suke magana game da hukuncin canki canki a addinin musulunci domin abinda sayyidina abubakar ya aikata kenan abinda sayyidina abubakar ya aikata da shi da ubay bin khalaf sun sanya dabbobi kana iya cewa yana kama da caca kenan wannan ya sa kaza wannan ya sa kaza aka yi kacici wanda ana jira tsakanin shekara 9 wanda maganarsa ta zama gaskiya shi ya ci galaba wannan ita ce hujja da ta sa ibnu taymiya Allah ya mishi rahama shekararsa 715 rabonsa da duniya a yau da almajirinsa ibnul qayyim aljawziya shi kuma shekararsa 692 rabuwansa da duniya Allah ya musu rahama waɗannan malamai guda biyu sai suna ɗaukan abinda sayyidina abubakar ya aikata ɗinnan murahana dan da larabci ana kiransa almurahana abinda sayyidina abubakar ya aikata a sanya wani kuɗi saboda canki canki annahu inna ma jaza zalika badl as-sabqi li tahaqquqi nasr al-islam shi sayyidina abubakar bai yi haka saboda shi ya amfana ba yayi ne saboda me saboda addinin musulunci ya ci gaba kaga kenan ba wai dan ya samu raqumai bane sun yi ne saboda nuna galabar addinin musulunci kuma wannan ya taho ta hadisin nayyar bin mukram yace a lokacin a dalilin gasan nan da sayyidina abubakar yayi aslama inda zalika nasun kasiru mutanen da suka musulunta ta dalilin abinda sayyidina abubakar ya aikata suna da yawa to shine ibnu taymiya da ibnu qayyim aljawziya suke cewa ashe abinda sayyidina abubakar ya aikata
ba yayi ne don amfanar kansa ba yayi ne don amfanar addinin musulunci wato kenan idan da za a samu canki-canki ga abinda zai amfani addinin musulunci ba laifi bane abinda zai amfani addinin musulunci ba kai ba idan musulunci zai amfana ta hanyar canki-canki wannan ba laifi bane zaka gani a littafin sa al-fatawa al-misriya shafi na 533 yace wa hadhihi al-murahana wannan canki-canki da ya faru tsakanin sayyidina abubakar da kuma ubayy ibn khalaf fi misli al-murahana fi sibaki al-khayl war-rami bish-shubaki ai bai bambanta da gasar da ake ta wajen sukuwar doki ba a saka kudi ai sukuwa wannan ba laifi bane a saka kudi ta wajen gasar harbi da kifiya wannan ba laifi bane wa kanat ja'iza me yasa aka halatta sukuwan dawakai sukuwan doki halal ne a sunnar manzon Allah ba kuma doki kadai ba hatta sukuwa na raƙumai wannan sunnar manzon Allah ce saboda haka zaka ga wasu kasashen har yanzu su daina ba sukuwan dawakai da sukuwan raƙuma kuma a saka kudi idan doki na ya wuce naka zan dauki kaza in kai dokin ka ya wuce nawa zaka dauki kaza manzon Allah yayi izini me hikimar ita ce duk sa'ilin da kuke wannan sukuwan kuna dada horon jikunan ku kuna dada horon waɗannan dawakai dan haka koda yaki zai taho a gobe ba za a cimma musulmai a cikin rashin sa'a ba wannan kaga hikima kenan saboda kai sa manzon Allah ya halatta sukuwan dawakai da sukuwan raƙuma da gasa ta wajen koyon harbi kamar misali a fita bayan gari za a gwada harbi tsakani na da kai a sa target idan na samu target din nan zan dauke naira 100 ka kai kuma ka sa naira 100 kai ma idan ban samu ba kai kuma ka dauka to wannan ba caca bane manzon Allah ya izini amma abinda ake la'akari da shi ba kudin da kake samu bane duk da cewa akwai kudi kaga je yan fita sukuwan da wa kai wani zai samu kudi amma shari'a ba kudin take dubawa ba duk sa'ilin da jama'a suka je wannan sukuwan ana dada horon dawakan kaga kenan dawakan nan da zaran yaki ya fado gari za su iya tinkarin wannan yaki sannan ku kanku da kuke sukuwa akan dawakan kuma kuna dada motsa jikunan ku don haka idan yaki ya zo ba za a shammace ku ba li anna fiha maslaha bi bayani sidqir rasul saboda haka shi sayyidina abubakar sai ya duba ya ga ai wannan canki-cankin idan an yi to zai taimaka ne ya gaskanta maganar alqur'ani ya gaskanta maganar manzon Allah saboda annabi ya faɗa min annar ruma yaglibuna ba'da zalika alqur'ani ya ce daular rum zata yi nasara a bayan wancan nasara da daular faris ta yi to tunda an faɗi haka sayyidina abubakar ya ce to ni kuwa sai nayi wani abin da zai karfafa ma wannan abin ya shahara ta inda kafirai za su gane alqur'ani gaskiya ne saboda haka sayyidina abubakar zai ce kai zan sa raƙumi kai ma sa ai hikima ce kafiri zai tirje yana ganin kamar za a yi kuskure ana nan kuwa sai ga nasarar ta tabbata sai ga mutane sun karɓi addinin Allah to kuma hikimar sayyidina abubakar ya tabbata babu shakka don a dalilin haka din mutane da yawa sun musulunta saboda abinda alqur'ani ya faɗa ya tabbata gaskiya to shi ma ibnul qayyim al-jawziya akwai littafin sa karami da ake kira al-furusiyya littafin al-furusiyya a shafi na 30 yace innamar rihanu al-muharram babu shakka akwai canki-canki na haram wanne ne na haram ar-rihanu al-batil alladhi la manfa'ata lahu fi din kamar yadda ka sani a yanzu haka zaka ga akwai irin wannan canki-canki da mutane suke na kamfanin ball betting zaka ga musulmi ya sa kudin sa yana ganin wannan team din zai yi galaba akan wancan idan an yi ball saboda haka zai biya kudi wani kuma ya ce ba wannan ne zai yi galaba ba wancan ne cance ne saboda haka da an buga ball din idan kamfanin da wannan ya canka ita ce ta ci kaga kenan zai kwashe kudin wancan wannan cance ne saboda wannan kudi da ka sa musulunci ba shi da riba a ciki kaga ba za ka hada abin da sayyiduna abubakar ya yi da abin da yan kwallo suke yi ba ba ɗaya ba ne sayyiduna abubakar ya yi ne don ya tabbatar da gaskiyan ayar alqur'ani saboda jama'a su gane musulunci gaskiya ne
saboda haka yasa ya dauki dukiyarsa yasa yayi kasada ai wannan saboda kafiri bai yadda da gaskiyar alqur'ani ba shi ko sayyidina abubakar yana ganin duk abin da Allah ya faɗa babu kuskure saboda haka yasa sayyidina abubakar sai ya sa raƙumi 100 kaga magana za ta shahara a gari kowa zai sa ido ana jira a ga gaskiyar qur'ani sai gashi alqur'ani ya tabbata gaskiya to kaga abinda sayyidina abubakar ya aikata taimakon musulunci ne amma wannan da yake zuwa yana harka ta gol wannan cace yake ba ta inda musulunci yake amfana da shi wannan shine bayanin ibn al-qayyim al-jawziya Allah shi kare mu yace wa ammar rihanu ala ma fihi ilamul islam amma da za a saka kudi ayi canki canki kuma ya zama natijar daukakan musulunci ne wa adillati barahinihi da kuma abin da yake tabbatar da hujjojin musulunci gaskiya ne yace kamar hanas siddiqu kamar yanda sayyidina abubakar yayi fa huwa min haqqil haqq wannan ba laifi bane gaskiya ne wato da za a samu har yanzu shi ibn al-qayyim al-jawziya yana ganin wannan hukunci bai kawu ba kuma ya faɗa yace idan ma kana neman hukunci hukuncen da daga baya an soke su to wannan abin da sayyidina abubakar yayi har yanzu babu wata hujja da ta nuna cewa alqur'ani ya soke shi وهو اولى بالجواز من الرهان على النضال وسباق الخيل والابل اذا ماذا ذاك كوتنتا ابين ده سيدنا ابو بكر يا ايكتا ذاك ga muhimmancin sa yafi gasa ta wajen harbi da kifiya yafi gasa ta wajen sukuwan dawakai yafi gasa ta sukuwan raquma muhimmanci to wannan karka dada karka rage shine hujja da ta sa wadannan malamai suke ganin babu laifi ayi musabaka ta haddan alqur'ani babu laifi ayi musabaka ta wato kwarewar ilimin tajwidi babu laifi ayi musabaka ta kyawun murya ta wajen karatun alqur'ani babu laifi ayi musabaka ta wajen haddan hadisan manzon Allah babu laifi ayi musabaka ta wajen almutunul ilmiya ko da ilimi ne na fiqhu wannan duka dalilin sa karkashin abinda sayyidina abubakar ya aikata ne kuma wallahi inda zaka zauna ka nutsu ka san babu shakka ma'ana guda ce abinda ibn al-qayyim al-jawziya ya faɗa yana cikin al-furusiyya shafin 318 da kansa yace al-musabaqatu ala hifdh al-qur'an musabaqa tahaddar al-qur'ani wa hifdh ahadith as-sunna ashirya musabaqa saboda haddace hadisai na manzon Allah wal mutun al-ilmiya da matani na ilimi kamar fiqhu da sauransu wanda wannan shi ake kira quiz da turanci wato kace abinda zai zama abin nan wato shine abinda mutane suke yi na canki canki wannan na ilimi canki canki ne na ilimi shi ake ce ma quiz duk wani ilimi in ka lura me yasa duk duniya an yarda cewar quiz yana taimaka ma ilimin yaro kaga kacici kacici ne ai za a bada canki canki ne ka yadda ka dace da kaza ai kaza sai a ba ma yaro kyauta yana bunƙasa ilimin yara yana taimakawa wajen yara wajen dagewar karatu na yara ilimi na Allah ne amma yaro ya dage ya fahimci abu to sai an gama da musabaka musabakan nan ina asalinta in ka dubi abinda sayyidina abubakar ya aikata Sayyidina Abubakar ya aikata abu ne abinda zai me zai taimaka wa ci gaban musulunci to saboda haka idan ku aka ce yau za a sanya musabaka ta haddan alqur'ani a bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya a bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya idan aka ce an sa musabaka ta haddar alqur'ani a ce ga kyauta to zaka ga yara sun zabura ana ta yi kuma duk sa'ilin da yaran nan suke haddan alqur'ani musulunci karuwa yake na'am su suna samun kyauta malamai na samun kyauta amma ba wannan natije ake dubawa ba meye hikimar abin shine amfanar da musulunci zai yi da su don duk sa'ilin da aka ce maka yaro ya haddace alqur'ani to wannan yaro ba amar fatan ya yarda har abada ba amar fatan shedan ya rinjaye ya rinjaye shi a rayuwarsa har abada saboda bai yiwuwa wanda ke da wannan alqur'ani a zuciyarsa idan ya samu tarbiya ta kwarai bai yiwuwa a masa mummunan tunani cewar shedan zai yi galaba a kansa yace wal isaba fil masail hal tajuzu bi iwab
a wannan littafin ya kawo muhawara da aka yi a tsakanin magabata an samu sabanin fahimta babu shakka kamar misali mazhaba ta al-Imam Malik ita ce mazhabar da tafi karfi a yankunan mu da mazhabar al-Imam Ahmad da mazhabar al-Imam Shafi'i kaga kenan mafi yawa malikiyya hanbaliyya shafi'iyya sun ce koda za a yi musabaka to ba dai a bada kyauta ba babu maganar sa kyauta saboda ka suna karhanta shi wannan dalilin yasa ka ga musabakar ta zamanto sabuwa a kasashen mu saboda ainihi malaman na kyamar hakan ko babu shakka shi hadda na alqur'ani abinda aka fi so da shi shine a samu ikhlasi ikhlasi kuwa da shuhura ba sa haduwa to don haka yasa al-Imam Malik yana daga cikin waɗanda ke kyamar musabaka kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Imam Shafi'i amma al-Imam Abu Hanifa yana ganin mas'ala ta musabaka ta al-Qur'ani ba laifi bane kuma ya dace da abin da sayyidina Abubakar ya aikata to wannan shine shi Ibn Taymiyyah sai ya goyi bayan fahimtar al-Imam Abu Hanifa hakanan al-Majirin sa Ibn Qayyim al-Jawziyya yana cewa wahiya suratu murahanati siddiq lil kufari quraish in kadubi wato cankin da ya auku tsakanin sayyidina Abubakar da kafiran makka zaka ga bai bambanta da musabaka ta alqur'ani ba saboda abinda sayyidina Abubakar yayi ne saboda karfafa ma'addinin musulunci idan musabaka ta alqur'ani za a yi ta yana ganin ana yin ta ne saboda karfafawa a gefen addinin musulunci yana amfana da su wannan ya taho cikin littafai na almajirin ibn taymiya kamar shi ibn al-qayyim al-jawziyya sannan akwai almajirin sa kuma ibn muflih wanda shekarar sa 680 rabuwan sa da duniya a yau Allah ya mishi rahama yana da littafi da ake kira kitabul furu' yana mujallal na shafi na 462 yace was-sira'u was-sabqu bil aqdami wa nahawhuma ta'atun iyakar abinda ya tabbata a zamanin manzon Allah a zamanin manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana dukkan wata gasa yace la sabqa illa fi naslin aw khuffin aw khafirin manzon Allah yace babu wata gasa sai in ta shafi abu uku manzon Allah yace gasa ta wajen harbin kifiya gasa ta wajen sukuwan dawakai gasa ta wajen sukuwan raƙuma to sai malamin dan yace to amma gasar gudu fa a ƙasa guje-guje tsakanin mutum da mutum a ce bari a yi gasa ta gudu ai gasar gudu ba ta kan dabba ba shi dai manzon Allah ya ce babu laifi a yi gasa ta sukuwan doki da kuma sukuwan raƙuma to ina kuma gasar da za a ringa yin ta mutum ne da mutum za su yi wato gasar gudu a kan sawayensu me hikimar haka sai malamai suka ce to ai bai bambanta da wancan sukuwa na doki ba saboda idan an tafi yaƙi ai wasu suna yaƙin ne akan dawakai wasu suna yaƙi ne akan raƙuma kuma akasari waɗannan su suka fi yawa a zamanin manzon Allah shine sai annabi ya ce to idan aka yi gasa ta sukuwan dawakai da sukuwan raƙuma ba laifi bane sai malamai suka ce to ai abinda annabi ya faɗa ba wai yana nuna iyakarsa bane ai akwai sojojin da ba su da dawakai kuma ba su da raƙuma a ƙasa suke tafiya suna yaƙi kaga su ma gasan gudu a tsakaninsu bai saba ma sunnar manzon Allah ba amma tunda bai zo daga bakin manzon Allah ba sai a aje shi a babin kiyasi kaga yana karkashin kiyasi idza qusida bihi nasrul islam wa akhadha sabqa alayhi ahadan akhadha bil haqqi saboda ka inda za a sa kudi ta wajen gasar gudu a tsakanin mutum da mutum wannan ba laifi bane fal mugalabatu aljaiza tahillu bil iwab idza kanat mimma yan fa'u fi din duk wata wasa da za ta amfani addini to koda an sa kudi ta wajen wannan wasa ba laifi bane kama fi murahanati abi bakarin saboda haka suna maida abinda sayyidina abubakar ya aikata dinnan wato shine kamar gimshiki shine abin da ake riko ana misali da shi sannan akwai al-Imam al-Mirdawi shi ma ya faɗi haka shekararsa 558 rabuwansa da duniya a littafinsa kitabul insaf to wannan ya nuna cewar musabaka ta karatun alqur'ani dalilin da yasa ake halatta ta
saboda wannan abin da ya auku a zamanin sayyidina abubakar Allah ya kara masa yarda to kar ka dauka fahimta ce da tazo daga baya wannan fahimta ta musabaka ba bid'a bace me dalili saboda in ka duba tarihi zaka samu sahaba tabi'i shine wanda ya karatu wajen sahabin manzon Allah akwai tabi'in da ake kiran sa Ata'u bin Abi Rabah almajirin Abdullah ibn Abbas ya karantar a garin Makka shekarar sa 20 bashi da gidan kwana in banda Ka'aba Ata'u bin Abi Rabah saboda karfin ilimin sa Abdullah ibn Abbas in ya taho gari aka mai tambaya sai ce kuje wurin Ata'u kuma Ata'u din nan ba sahabi bane tabi'i ne Allah ya mai karatu to inda zaka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi yana fassara farkon suratu Yusuf ayar da Allah yake ce yake bada labarin yaran annabi Yusuf alaihi annabi Yaqub alaihi salam qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusuf inda mata'ina a lokacin da suka jefar da annabi Yusuf a rijiya suka dawo gida suke gaya wa babansu inna zahabna nastabiqu mun shiga daji saboda haka sai muna tsere-tsere muna gasar gudu a tsakaninmu karkashin wannan aya in ka dubi fasarar da Imam al-Qurtubi yayi yace wa kad mana ba'dul ulama irhana fi kulli shay'in illa fil khayl galibin malaman fiqh babu shakka sun hana a samu gasa na sa kudi a samu sanya kudi ga wata gasa wani cinki-cinki sai fa idan ya shafi abinda annabi ya kayyade din nan guda uku illa fil khayli li'annaha kanat adatul arabi al murahana alaiha tun a zamanin jahiliya larabawa sun sani tun a zamanin jahiliya akan yi cinki-cinki ta wajen gudun sukuwan dawakai har dai zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sai al-Imam al-Qurtubi yace wa ruwiya an ata'in anna al murahana fi kulli shay'in ja'iza ko kaga kenan musabaka ta alqur'ani ba haramun bace ba bid'a bace asalinta tana da asali daga tabi'ai Ata'u bin Abi Rabah yake cewa babu laifi dan an samu musabaka duk wani abin da zai iya shafi da iya taimakon addini ya zo ta bayanin al-Imam al-Qurtubi kuma malamai sun yi maganganu sosai game da salaf da suka yi bayani kan dangane da abin da ya shafi musabaka din kanta musabaka ta ilimi da musabaka da ta shafi wasanni zaka gani a cikin Fathul Bari mujallal na 6 shafi na 73 haka na Ilul Awtar na Imam Ash-Shawkani mujallal na 8 shafi 88 Bada'i'us Sana'i' mujallal na 6 shafi 206 da Tabyinul Haqa'iq mujallal na 6 shafi 227 haka nan Hashiyatu Raddil Mukhtar mujallal na 6 shafi 402 Al-Usaymin yana cewa abinda tarihi ya nuna musabaka ta ilimi ba laifi bane sai dai guda daya musabaka shine ta karanta alqur'ani kamar misali a ce mu yi gasa na sauke alqur'ani tsakanina da kai a watan ramadan ni zan sauke alqur'ani sau 30 kai kuma zaka sauke sau 30 idan baka iya ba to zaka bani ragonka to musabaka ta karatun qur'ani kawai karatun wannan bai da asali a sunnar manzon Allah bai da asali amma haddan alqur'ani musabaka akai wannan bai da damuwa shine malamai suke magana akai wa ala hadha yanbaghi an yushajja aljami'a ala khatmi alqur'ani fi ramadan babu shakka ana son musulmi idan watan ramadan ya tsaya kafin ya mutu ya kamata musulmi yayi kokari ya sauke alqur'ani wannan sunnar manzon Allah ce kai kokari ka sauke alqur'ani dole amali musabaqatil lizalika amma ba wai a shirye musabaka ba da ni da kai wa zai iya sauka sau biyu sau uku sau hudu wannan ba daidai bane bai da asali tilawa faqat tilawar alqur'ani kadai ba a yi mata musabaka ba a musabaka akan ta saboda babu wani abin da zaka yi na musabaka game da tilawa amma kamar misali ilimin tajwidi ilimi ne kamar misali haddan alqur'ani kaga abu ne mai wuya to wannan ana iya musabaka gare shi wa duna ikhbarin mimma manna Allahu kullu wahidin minhuma min adad alkhatamati wasu Allah ya musu baiwa suna iya sauke alqur'ani akai akai
a cikin lokaci takaitacce wasu kuma sukan dade to abinda duk zaka yi ka tabbata ka bar ma Allah saboda ikhlasi shine jigon lada don mutumin da bashi da ikhlasi to babu makawa wannan aikin sa ba zai samu karbuwa ba a wajen Allah akwai abubuwa guda uku wadanda ya kamata mu sani wasanni gaba daya wasanni sun samu بالنسبه لحكم بذل السبق فيها duk wata wasa da za a yi tsakanin mutum da mutum a ce an saka kudi to kashi uku ne wasanni kashi uku ne na daya mattafaqal ulama ala hurmati bazli sabq fi akwai wasan da malaman sunna sun yi ittifaki a sa kudi ta wannan wasan haramun ne in an ce sun yi ittifaki duk duniya malaman sunna sun ce haram ne a sa kudi to wani wasa ne kenan wanda malaman sunna suka yi ittifaki cewa haram ne a sa kudi sai malaman sunna suka ba su ayyana wasa daya ba sai suka ce kullu ma hurima fi'luhu hurima bazlu sabq fihi duk abinda Allah ya haramta yin sa to sa kudi a yin sa haram ne wannan ya taho karkashin aya ta suratul maida ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan wannan kaida ce sawa'un kana hadhal fi'l muharraman bi zatihi wannan wasan shi kansa ne ya haramta aw bi sababin tara'a alayhi koko wani sababi da ya shigo cikin sa domin akwai wasan da shi kansa ba haram bane shi kansa ba haram bane amma wasu abubuwa sun shigo ciki sai suka maida shi haram akwai wasanni da yawa masu wannan yanayi kamar kwallon kafa ma yana cikin su misali inda za a samu sutura mai kyau babu fasikanci babu abubuwa da yawa waɗanda shari'a ta hana shi kansa wasan ba shine haramun ba abinda ya shigo ma wasan shi ya haramta shi to da wanda shi kansa ne haram da wanda haram din ne ya shigo masa to duk malaman sunna sun ittifaki akan cewa a sa kudi a irin wannan wasa haramun ne na biyu fa mattafaqal ulama wa ala jawazi zalika akwai wasan da duk malaman sunna sun yadda halal ne a sa kudi kaga akwai wasan da duk malaman sunna sun yadda haramun ne a sa kudi mun yi maganar sa to akwai wasan da kuma duk malaman sunna sun yadda halal ne a sa kudi wasanni guda uku wadanda suka tabbata daga bakin manzon Allah annabi ya ce la sabaqa illa fi naslin aw khuffin aw hafirin manzon Allah ya ce babu laifi a sa kudi ta gasar harbi ta gasar harbi kaga kenan idan za a je a yi gasan harbi da kifiya ko harbi da bindiga a sa kudi canki canki wannan ba laifi bane manzon Allah ya ce babu laifi a sa kudi ta wajen sukuwan dawakai saboda kai sai kaga sukuwan dawakai a kowane zamani ba a yi watsi da shi ba saboda yana da alaka da abin da ya shafi jihadi manzon Allah ya ce au hafirin ko kuwa sukuwa na raƙuma wannan duk malaman sunna sun yadda cewa waɗannan nau'ukan sukuwa halal ne a sa kuɗi jawazu bazli sabq fi sibaqil khayli wattafaqu ala jawazi zalika duk malaman sunna sun yadda da wannan babu makawa ya za a yi annabi ya halatta abu sannan wani malami ya haramta shi saboda haka manzon Allah da kansa ya halatta waɗannan nau'ukan wasanni don haka za ka samu ijma'in malamai game da wannan matsala din kamar ta bayanin Ibn Abdul Barri a Kitabut Tamhid mujallal na 14 shafi na 88 haka nan Al-Hafiz Al-Iraqi a littafin sa Tarhu At-Tasrib yana mujallal na 7 shafi 246 ga Al-Imam An-Nawawi a Sharh Sahih Muslim yana juz'i na 13 shafi na 22 ga Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yana mujallal na 6 shafi na 73 da kuma al-Imam al-Qurtubi ya kawo a tafsirin sa inda muka yi magana a tafsirin suratu Yusuf haka nan Ibn Hazm ya littafin Maratibul Ijma' yana shafin 254 duk malaman sunna sun yadda cewar waɗannan wasanni guda uku an yadda a sa kuɗi ta wajen gasa to amma banda sufa a sa kuɗi ta wajen gasa nan akwai sabani saboda haka yasa ba duk malaman sunna ne suka yadda da cewar musabaka ta alqur'ani din halal ne ba kamar yadda muka ce galibin malaman fiqhu na farko suna kiyamatar sa galibin malaman fiqhu musabata al-Imam Malik al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Imam Shafi'i amma al-Imam Abu Hanifa
shi yake da ganin babu laifi game da musabaka saboda la'akari da amfanar da musulunci zai yi da ita kuma wannan dalili yasa Ibn Taymiya ya rinjayar da wannan ya rinjayar da shi don haka in ka lura zaka ga musabaka gaba daya an aje ta ne a babi na maslaha domin abinda sayyidina Abubakar ya aikata maslaha ce to idan aka ce maslaha shine abinda zai amfani musulunci abinda yinsa zai amfani musulunci shine ake nufi da maslaha amma duk da haka malamai sun yi ka'idoji game da shi ka'idoji masu yawa wanda waɗannan ka'idojin zaka samu a waɗannan littafai da muka ayyana sun yi sharuɗa akwai malaman da suke ganin ba daidai bane su kansu masu musabakar su sa kuɗi sai dai wani ya sa kuɗin kamar misali wani ya kawo kyauta ya aje ya cewa zai haddace alqur'ani ya dauki wannan kyauta ya sa mota idan aka samu wanda ya ci nasara a wannan gasa na alqur'ani ya dauki motar wani ne ya sa amma ba daidai bane su mahaddatan su ya su wannan ya saka kuɗi wannan ya saka kuɗi misali ni da kai mu gwada karfin hadda idan ka tabbata haddar ka babu kuskure to ka dauki wannan kuɗi shi ma wancan ya sa kuɗi to malamai da yawa suna karhanta wannan siffa amma duk da haka shi kuma Ibn Taymiya yana cewa babu laifi so akwai sassaucin da malamai suka yi akai kuma duka wannan sassauci yana nuna maka cewa maslaha ita ce ta hukunta abin da ya shafi al-musabaqa to ka'ida ta maslaha duk abin da aka ce mar maslaha yana bambanta ne da bid'a idan babu haram a cikin sa da zaran maslaha haram ya shige ta to da ita da bid'a yan uwan juna ne Allah ya samu gani saboda haka musabaka ta alqur'ani malamai na aje ta a babi na maslaha bisa la'akari da abinda sayyidina Abubakar ya aikata amma idan maslaha haram ta shige ta idan haram ya shiga maslaha to wannan maslahar ta zama bid'a saboda haka yana da hadari idan za a yi musabaka a tabbata haram bai shiga ba da zaran haram ta shiga cikin maslaha to wannan maslahar ta zama bid'a wanda in ka lura kuma yanzu yana faruwa za a ce ma an yi shirye taron musabaka amma ga mata nan da maza an yi cudanya to idan ko za a samu cudanyar maza da mata wanda asali bai dace da sunnar manzon Allah ba to wannan ya gwada cewa taron ba maslaha bane bid'a idan kana so ka samu akwai littafin da wani malami ya rubuta game da ka'idojin bid'a bid'a tana da ka'idoji na ilimi sunan littafin qawa'idu ma'rifatil bid'a qawa'idu ma'rifatil bid'a littafin malamin da ake kiransa Muhammad bin Hussein Al-Jizani in ka dubi shafi na 20 yayi magana game da bambanci tsakanin bid'a da maslaha me ke sa maslahar ta koma bid'a yace idan aka samu haram a cikin maslaha yasqutu i'tibaruha wala tusamma idzaka maslaha idan aka ce kuma haram ta shiga cikin maslaha to ai ba maganar maslaha an koma kuma abin da ya shafi bid'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kyakkyawar fahimta me aya ta gaba ta ce ya alamuna zahira min al-hayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun ya alamuna zahiran min al-hayati ad-dunya sun san zahiri na rayuwar duniya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun amma su game da lahira Allah madaukake yace gafalallu ne Allah ka tsare mu kar ka yadda ilimin kai tsaya ga duniya kawai abinda ya shafi addinin Allah kana baya to mutun ya shiga karkashin wannan aya ku duba tafsirin Ibn Kasir yace aksarun nas laysa lahum ilmun illa bid-dunya wa shu'uniha in ka dubi duniya aksarin mutane ilimin su ya shafi duniya da sha'aninta saboda kai inda zaka dubi yaranka nawa ne kake son su karanta musulunci a kafi son dai a ce wannan likita ne wannan injiniya wannan kaza wannan kaza wannan kaza to baka san a samu malami dai wanda zai danyi wa'azi ko Allah ya ce ya alamuna zahiran min al-hayati ad-dunya sun san zahirin rayuwar duniya amma lahira Allah ya ce hum ghafiluna Allah ka tsare mu musiba ce duk wanda Allah ya danganta shi da gafalalle
to babu shakka akwai asara a tare da shi. Yace idan kaga mutane sun dage fahum fiha huzzaqun, idan kaga an dage to duniya ne. Azkiya'un fi tahsiliha bi wujuhi makasibiha, duk wata kwarewa na yanda za a gyara duniya dan adam ya sani. Saboda haka ilimin kimiyya ta yanda za a gyara hanya, ta yanda za a gina gida, ta yanda za a tona wani abu, duk wannan dan adam ya yi nisa. Amma idan wahum gafiluna an umuri dini, za ka ga mutum ya kai makura a injiniyare kuma musulmi ne, ka ce mai don Allah taimaka ka fassara min fatiha mana, to sai a ji kunya. To ma yanfa'uhum fi daril akhirah, tsakanin ilimin ka biyu din nan wanne ne zai amfane ka a lahira, da sanin fassaran fatiha da ilimin da ka samu na injiniyare. Wancan yana da kyau, zai gyara duniyar ka, wannan fa zai gyara ma duniyar da lahira. Amma sai zamanto ba mu damu da lahirar ba. Wannan magana ce ta Allah da take nuna akasarin mutane haka nan suke. Allah shi kare mu. Sai ya ce awalam ya tafakkaru, fi anfusihim ma khalaqallahu samawati wal ardha ma baynahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma wa inna kathiran min an-nas bi liqa'i rabbihim lakafirun. Awalam yatafakkaru, shin ba su tunani fi anfusihim, ga halittan kawunan su su kansu. Wato ka dubi halittar kanka, ka dubi halittar ka kai kanka. Ma khalaqallahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa ajalin musamma. Ka zauna ka nutsu, ka dubi halittar ka, ka dubi halittar samai da ƙasa. Kai ka san ba banza Allah yayi su ba akwai manufa. Akwai manufa kuma akwai lokaci. Kuma dukkan mu mun san akwai lokaci, domin lokacin muka tinkara. Dukkan mu wannan lokaci muke ta tinkara, saboda duk dabaraka ba za ka hana mutuwan nan zuwa ba. Kamar yadda aka same ka, haka kuma za a waye gari babu kai. Haka ana ta tafiya, ana ta tafiya. Ashe kenan akwai wani ƙarshe. Idan kowa zai to, kowa zai mutu, ashe akwai inda muka dosa kenan. Akwai ajalin musamma. Wa inna kaseeran minan nasi bi liqa'i rabbihim kafir, Allah kafiruna. Allah ya ce kuma da yawa daga cikin mutane suna kafirce mu haduwarsu da Allah. Da yawa ba su yadda za su hadu da Allah ba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Da yawa za ka samu tunaninsa shine in ya mutu shi kenan kawai. Me Allah ya ce a gaba? Awalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya a cikin ƙasa ba. Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su dubi yadda aqibar waɗanda suka gabace su ta kasance. Wato in ka zagaye duniya za ka ga mutanen da waɗanda sun yi rayuwa a doron ƙasa kafin mu zo. Sai Allah ya ce mana kanu ashadda minhum quwwatan, waɗanda suka rayu a doron ƙasan nan kafin mu sun fi mu tsananin ƙarfi. In ji Allah tabaraka wa ta'ala, kanu ashadda minhum quwwa wa atharu al-ardh, sannan sun noma duniyan nan noman da ba ma yin irin ta a yau. In ji Allah, atharu al-ardh, duk noman da kaga muna yi bai kai na mutanen da ba. Wa amaruha, sun raya duniyar aksara mimma amaruha, fiye da yadda muke raya duniyan nan. In ji Allah tabaraka wa ta'ala. Amma da yawa hatta masana suna faɗin wannan ai, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala bai tabbatar maka sirrin duniya ba, shi kadai ya sani. Amma ya gaya maka cewar an yi waɗanda sun fika, duk abin da kake ji da shi a duniya an yi wanda ya fika.
وجاءتهم رسلهم بالبينات منزلن سن زو مسو ده حجوجي بيانن فما كان الله ليظلمهم سكا كريت منزلني شيكو الله بظالمچه سو با ولكن كانوا انفسهم يظلمون سو سكا چچكاونن سو ثم عاقبت كان عاقبت الذين ثم كان عاقبه الذين اساءوا السوء قرشن ودان ده suka munana aiki shine mummunan aiki wato wannan aya tana cikin ayoyi da malamai suka gano wata hikima ta ilimi da Allah madaukaki ya sa wato hikimar ita ce aqibatul hasanati hasanatun aqibatus sayyiati sayyiatun wannan ya zo cikin bayanin ibnu taymiya yana littafin sa al-istiqama shafi na 11 a farko wato Allah yana cewa in kai mummuna wannan mummunar da kai sai ya saki haifar da mummuna wato in kai kyakkyawa wannan kyakkyawan yana haifar da wata kyakkyawa to shi yasa zaka ga idan mutun ya dauki mugun hali to tarbiyarsa dada lalacewa take har abada idan mutun yayi mugunta daya wannan muguntan sai ta haifar da wata mugunta ta biyu haka za a yi ta tafiya shine Allah ya ce summa kana aqibatal ladina asa'u su'a an kazzabu bi ayatillah wato aqibar wadanda suke maye bayan mummuna da mummuna za ta kai ga har sun kare ta ayoyin Allah wa kanu biha yastahzi'una sun kasance masu izgilanci da ita ibnu qayyim jawziya yayi sharhi akan wannan aya a littafin sa al-jawabul kafi a mujallal na farko shafi na 36 yana cewa innal ma'asi tazra'u amsalaha zunubi yana shuka irinsa zunubi yana shuka irinsa saboda haka yasa idan kaga mutum yana aikata laifi to karka dauka wannan shine farko duk sa'ilin da ka aikata laifi wannan laifi zai saka aikata wani wancan na biyun zai saka aikata wani na gaban ya saka aikata wani shine sai kaji mutum ya ce ya kasa tuba ba mutumin da bazai iya tuba ba tarkon shedan ne so karka yadda ka ba da dama ga zunubi shi zunubi da kayi shi ka bar shi amma idan ka ce bari in bari sai gobe to zunubin zai yi karfin da yafi karfin zuciyarka a goben fiye da karfin da zuciyarka take da shi za ta iya tuba a jiya saboda duk sa'ilin da baka tuba ba wannan zunubin dada haifar da wani zunubi yake ibnu qayyim yace wa tulidu ba'daha ba'dan hatta ya'izza 'ala al-'abdi mufaraqatuha wal khuruj minha shine zaka ga mutun ya kasa barin laifin ai ba laifi dai bane laifuka ne suke ta karuwa suna dade kashe zuciyarka suna dada ba ma shedan dama akan ka suna sa ranka ya kare yin tsatsa saboda haka yasa imaninka sai ya kare raguwa karfin halin a tuba ya kara gujema don haka yasa hasara ce ga mutun ya ci gaba da yin zunubi yana cewa gaba zai tuba ba zai iya ba domin in baka iya tuba a yau ba to saukin tuba gare ka a yau yafi saukin tuba a gare ka a gobe saboda gobe zunubin naka adadin sa ba irin na yau bane Allah shi kare mu akwai wadanda suka rubuta tambayoyi za mu karanta wasu da insha Allah wannan yace wani bawan Allah ne surikin sa ya rasu ya bar mata biyu saboda haka yana tambayar ko zai iya auren daya daga ciki zai iya auren matar surikin sa inde ba uwar matar shi bace idan aka ce matan suriki wato kana auren yar mutum shi mutumin nan yana da mata ba uwar matar ka kade ba akwai wasu ana nan sai surikin naka ya mutu kaga kenan akwai uwar matarka a gidan akwai kuma kishiyoyinta to dan kai kana auren yarsa wannan bai hana ka auro kishiyar uwarta ba kana iya auro kishiyar uwarta kuma ka hada su zauna gida guda wannan Allah bai haramta shi ba wannan zaka ganshi a kitabul ummi mujalla na 7 shafin 155 yana kitabul muhalla mujalla na 9 shafin na 53 yana al-muguni mujallal na 7 shafi na 98 duk wadannan littafai idan ka duba zaka gani
Ina hukuncin azumin mutumin da ke aikata yake aiki a office kuma a office din da akwai mata wato suna zama wuri guda. To shi dai abinda malaman sunna suke cewa duk mutumin da fasikanci bai bar fasikanci a Ramadan ba Allah bai bukatar azumin sa. Wato hadarin shine ba amma ce karama ba sannan kuma ko kai ba lada. Wannan ba uzuri bane kace zaka zauna da mata a wuri guda a matsayin azumin ka kuma yana nan. Wannan yazo cikin Fathul Bari akwai Kitabus Siyam Fathul Bari mudallal na hudu shafin 116. Ibn Hajar ya kawo misalai da shi kuma akwai Anailul Autar yana mujallal na hudu shafin 255. Fasikanci yana hana a karbi azumin mutum kuma ko ya rama babu lada. Tambaya ta uku, ko ya halatta ga mace da ke sallah a masallaci ko a gida ta bayyana karatunta. Wannan kuskure ne wanda mata suke yi. Kuskure mace wai zaka ga tana sallah ta yi shiru ba a jin muryanta, babu shakka kuskure ne. Ko da yake kuskuren ba daga wajen mutane ba ne, malamai ne, ta wajen fahimtar wasu malamai ne da aka samu waɗanda ke ganin muryar mace al'aura ce. Saboda haka yasa aka ce kar ma ta bayyana karatunta a sallah, kuma babu hujja akan haka in ma ta alqur'ani ko ta hadisin manzon Allah. Wato babu bambanci a tsakanin sallar mace da namiji, babu bambanci. Bambancin kawai za ta sa hijabi, shi ba zai sa ba ko. Amma maganar wajen karatun sallah ba bambanci. Yanda zai bayyana karatu haka za ta bayyana karatu, yanda zai yi kablo haka za ta yi kablo, yanda zai buɗe kafafunsa haka za ta buɗe kafafu. Duk wani hadisi da ya bambanta maka sallar mace da namiji, wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba, ba gaskiya ba ne. In ka dubi sifatu salatin nabi shafin 161 da kuma a sharhul mumti na Ibn al-Usaymin mujallal na farko shafi na 614. Don haka duk sallar da maza suke bayyana karatu ya kamata mace ta bayyana karatu, duk sallar da maza suke sirranta karatu ya kamata mace ta sirranta karatu. Sai na hudu yace ina hukuncin masu rantsuwa da alqur'ani da kuma annabi Muhammad. Rantsuwa da alqur'ani ba laifi bane, saboda alqur'ani maganar Allah ne, maganar Allah ko siffar Allah ce. Rantsuwa da siffar Allah kuma halal ne. Amma duk da haka malamai na kwadaitarwa ka rantse da Allah kai tsaye ya fi ka rantse da alqur'ani. Ka rantse da Allah kai tsaye ya fi ka rantse da alqur'ani, duk da cewar alqur'anin maganar Allah ce. Wanda ya zo cikin majmu'u fatawa mutallal na 12 shafi na 505. Haka nan kuma ɗaukan alqur'ani littafin a ɗauke shi a riƙe a rantse, asali sunna ba ta san da haka ba, amma malamai na sassautawa saboda riƙe alqur'anin Allah ya girmama shi. Ko da dai ainihin almushaf daban, alqur'ani daban. Kuma a zamanin manzon Allah ba a ba wa mutum alqur'ani a ce a riƙe ka rantse, amma dai har yanzu dai ya rantse da maganar Allah ne, saboda haka babu laifi. Amma idan mutum ya rantse da annabi Muhammad, babu shakka ya rantse ne da halittar Allah, saboda Allah shi ya halicci annabi Muhammad. Wannan shirka ce ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya kare mu. Ya zo cikin Al-Mughni mujallal 9 shafi na 405. To sai kuma wannan da yake tambaya game da wata aya da ta zo a suratu Yunus ne ko. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu, yana cewa annabi Musa da Qaruna da kuma addu'ar da shi annabi Musa alaihi salam yayi ma wanda ke cewa. To ban gane dai meye dalilin tambayar sa ba amma ina daukan abinda yake yana alakanta kissar Qaruna ga annabi Musa da kuma kissar Fir'auna ga annabi Musa. Akwai bambanci. Fir'auna kafiri ne, ba kabilarsa ɗaya da annabi Musa ba, amma mai dukiya ne. Annabi Musa ya yi faɗa da shi, kuma har ta kai ga annabi Musa ya roƙi Allah ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan. A ƙarshe Allah tabaraka annabi Musa yake cewa rabbana tumis ala amwalihim, ya Allah ina roƙonka ka shafe dukiyarsu.
sannan ka tsananta hukunci akan zukatansu fala yu'minu hatta yarau al'azab al'alim. Kada su yi imani sai ranar da suke ganin azaba. Wannan addu'a ce da annabi Musa ya yi ma Fir'auna da dukiyar Fir'auna. Amma misali da aka ce rabbana tumis ala amwalihim, annabi Musa ya ce ya Allah ka shafe dukiyar Fir'auna. Shin Allah ya shafe dukiyar Fir'auna? La, Allah bai shafe dukiyar Fir'auna ba. Shin Allah bai karbi addu'ar annabi Musa ba? Allah ya karbi addu'ar annabi Musa, amma ba ta inda kai kake tsammani ba. Annabi Musa yana addu'a ne kada dukiyar Fir'auna ta amfane shi a duniya, sannan kada ya samu amfana da zuciyarsa. Shi yasa ya ce hatta ya rawul azab al'alim, kuma Allah ya karbi wannan addu'a. Saboda haka Fir'auna ya mutu amma dukiyarsa tana nan. Ya aka ce dukiyar tana nan? Allah bai shafe ta ba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala a suratu shu'ara aya ta 52 ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, sai ya ce mene, wa zuru'in wa maqamin karim, mun fitar da su daga ainihin daula, daulan nan da Allah madaukake ya ba su. Kaga Allah bai ce ya halaka Fir'auna da shi ba. Mun fitar da shi min jannatin wa uyun, daga fadamun da yake da su da sauransu. Sai aka ce wa kunuzin, da taskoki na dukiya da ya tara mun fitar da shi. Allah ya ce sai muka sa Fir'auna ya fita ya bar taskan, haka ne ko? Wa kunuzin wa maqamin karim, ga babban muqami. Sai ya ce kazalika, me a gaba? Wa awrasnaha bani Isra'il. Kaga Allah bai halaka su ba kenan. Da dukiyar Fir'auna da gidajen Fir'auna ba a halaka ba, sai Allah ya ɗauka sai ya ba wa banu Isra'il. Amma da aka zo magana akan Karuna fa, Karuna ɗan uwan annabi Musa ne, don shi ma banu Isra'ila ne, amma dukiyarsa ce ta raba shi da imani. To don haka sai Allah ya la'ance shi da dukiyar gaba ɗaya. Saboda haka sai Allah ya nutsar da Karuna da kuma dukiyarsa. So kaga Allah ya hallaka Karuna da dukiyarsa, amma ya hallaka Fir'auna ya bar dukiyarsa. Wannan shi ne abinda Alƙur'ani ya karantar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.